to innahu ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. to ba an ce ista'iz billah ba ka nemi Allah tsari daga shaitan arrajim ko to innahu ay ash-shaytan lalle shi wannan shaitan laysa lahu sultan tasallut wato bai da wani sultani bai da karfi akan mutum bai da hujja akan mutum alal ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun akan wanda suka yi imani kuma suna tawakkali akan ubangijin su shaitan bai da wani karfi akan su wanda ya imani da Allah kuma ya tawakkali akan Allah shaitan bai iya cutar shi da wani waswasa domin da ya mai waswasa zai tuno qaulullah da ya mai waswasa zai tuno qaulur rasul da ya mai waswasa zai ce a ba zai bi shi ba. kun ga nan shi yasa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. in ka samu wani nazg asalin shi kalima nazagha ma'ana ta'ana, in ka samu wani suka amma in ka samu wasu wasi daga shaitan to kai isti'aza ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. duk girman da kuke ji ana maganar shaitan inna kaidash shaitani kana da'ifa bai da wani karfi. maganinka da shaitan harshen kannan da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka san abin da kake faɗa cewa ina neman tsari da Allah da ya halicci sammai da ƙasa daga wannan shaitan ar-rajim la'ananne. shi kuma Allah sami'un basir, Allah na ji na gani. kana ji Allah bai ji ka ba, ya ji ka, sai dan kana shakka da ubangijinka. maganin shaitan harshe. to shi yasa kuma bai da ƙarfi. shi yasa in ka ji mutum na fankama al'amarin shaidan da shaidannu to ɗayansu ne. inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. in ka ji wani na fankama shaidan yana tsoratar da mutane shaidanu kaza in zaka shiga da dolab ɗinka ka me shaidan din me shaidan din me da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka rabu da shaitan da yan uwan shi shikenan kalmar ka. wani bawan Allah a Makka muke karanta wayannan ayoyi